subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar kamar yadda kuka gani. Ta haka ne daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen za su dinga an taiwa wayoyinku akan babban al'amari. Sara sabuwar salon da 'yan mata da samari ke aikatawa a lokacin da suka nemi data ta ƙare musu. Wannan da ya zama abin da ke ludinsa ke kan dawo a kan samarin da 'yan mata na wannan lokacin. Kar in cika ku da surutu, yanzu nake shirin gabatar muku kuma nake shirin sa muku irin waƙoƙin da kuma tsaron da suke gabatarwa 'yan social media a game da rashin data. Sun yi bacci ba data, sun yi bacci ba data. Babu data. Wayyo data, wayyo data, wayyo data, tana shirin ƙarewa. Sun yi bacci ba data, sun yi bacci ba data.